Assalamu alaikum 'yan class. Darasi na biyu. Yau za mu yi sunayen mutane da kuma sunayen dabbobi. So yau kwanan wata 9 ga watan 1 shekara ta 2022. Sunayen mutane misalansu kaɗan daga ciki: Jafaru, Binta, Haruna, Ladi, Ibrahim, Fatima, Shehu, Asibi, Sani, Kande, Abubakar, Jummai. Sunayen dabbobi shine tashi da akuya, doki, zaki, kura, raƙumi, damisa, mage, kare, rago, tunkiya, barewa, zomo. Sunayen tsuntsaye: hankaka,